To fa, daga ƙarshe da rigima tana so ta kai Sadiya Haruna da kuma jarumar Kannywood Tima Makamashi gaban kotu. Idan ba ku manta ba, a shekaran jiya wani bidiyon Sadiya Haruna ya bulla tana mai rushewa da kuka tare da cewa an sace mata kaninta. Sannan kuma an yi yunkurin watsa mata asid a fuska, sannan tana kira ga hukuma akan a yi mata adalci. Sannan idan polisawa ne kuka kama kanina ba kuma adalci ba. Haka ake a Najeriya, me ya muku a sanyin nan za ku sashi a sel ku zo ku kama ni. Sai dai bayan bayyanar wannan bidiyon nata da 'yan sa'o'i, sai kuma muka samu labarin cewa Sadiya Haruna ta bata ba a san inda take ba, yadda har wasu majiyoyin suka bayyana cewa an yi garkuwa da ita. Jaruma Tima Makamashi ta wallafa wani gajeren bidiyo a shafinta na Instagram yadda take tona asirin Sadiya Haruna akan cewa ba garkuwa da ita aka yi ba kuma ba bata ta yi ba, tana nan a gidanta, kamar yadda wasu mutane suke cewa an yi garkuwa da ita. Sai dai baya ga jaruma Tima Makamashi ta wallafa wannan bidiyon na tona asirin Sadiya Haruna akan mutanen da suke cewa an yi garkuwa da ita. Sai ita ma Sadiya Haruna ta wallafa wani bidiyo a shafin data na Instagram tana mai martani ga bidiyon Tima Makamashi. Yawa jama'a, kamar yadda kuka ji na lissafa muku waɗanda suke bi na da sharri. Kuma I'm ready to face my fear. Amma idan za mu haɗu abin nan shekara 2 da wata 3 ne ake yi. Idan za mu haɗu a kotun musulunci, that is what I mean. In faɗa nawa su faɗa nasu, Kur'ani ba wasa ba, kowa ya dafa. Let's do this once and for all. A gama, na gaji shekara 2 da wani abu. Sannan shi mai shari'ar mu Muktari ɗan dago, abin da ya sa kuka kalla na fito da confidence ina na kira sunan shi, ba na nufin shi da sharri, ban san shi ba, bai san me ba. Sanadiyan shari'a a court ɗin shi na san shi. Aka gaya min idan ina hannun shi I'm safe. Shi mutum ne mai adalci. In dai irin kes ɗin nan ne ma ba a san adadin da ya yi ba ma ya kashe su, aka yi sulhu, amma sun kasa gane me yasa shi mai shari'a Muktari ɗan dago bai yanka hukunci, bai gama kes ɗin mu ba. Sai aka nuna mu da cewa akwai interest ne na manyan mutane a danne ni akan gaskiya na. Sun biyo sa da kuɗi da makirci da menene duk ya ki kula su. Ya ce aikinsa yake yi. So akan kes ɗinmu da Tima da kuma Isa ba zai ɓata image ɗin shi ba. Ban ma taɓa ganin shi ba banda a wannan kotun. Sannan son ɗaya maka haɗu da shi, shi ma a filin begen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Ya je taruwan Malam Hafiz Abdallah, ni ma na je. Na durkusa na gaishe shi, bai ma gane ni ba. Na ce ni ce wanda muke kes a kotunka. Ban san shi ba, bai san ni ba. Abin da yasa na yi involving ɗin sunan shi a ciki, ban san ko woman right za ta shige min ba. So dole in faɗa sunan alkalin da muke kes da shi da su suka kai ni gaban shi. Yana bin kes dalla yau shekara 2 da wata 3 kenan. So a sanin da na mushi da kuma abin da yake faruwa a kotu tsakanina ni da su, babu zalunci, amma su ne suke so, babu abin da ma ba su faɗa a kansa ba shi in ma. Kuma in gani ga su zan maimaita in dafa Kur'ani, su ma su dafa, a yi abin nan a gama. Na gaji. Tun iyayena ba sa social media, ba sa jin abin nan, har sun fara jin shi, har suna ce min in zo gida hankalinsu ya tashi. So a yi abin nan a gama once and for all. Allah ya ba ma mai gaskiya sa'a. Amma su biyun nan ne in sun shirya a je a fasa kwai. Su biyun nan kacal a je a fasa kwai. Amma shi sunan shin da na kira ni saboda shi ne yake alkalancin shari'ar mu, shi ne alkalin. Shi yasa na kira sunan shi. In ma akwai wanda zai taimaka mini ya san a kotun da nake kes. So that is it. Sai dai bayan bidiyon Sadiya Haruna ya bulla akan cewa za ta kai Tima Makamashi gaban kotu, sai ta Tima Makamashin ta wallafa wani bidiyo a shafinta na TikTok yadda take bayyana gaskiya akan rigimar tasu. Ga bidiyon sai ku kalla. Assalamu alaikum.
Jama'a kun ga dai ikon Allah ko? Matan nan tana ta shana ta bina da sharri. Tana ta bina da sharri. Ba ni da haƙƙinta. Ba ni da yadda zan yi tunanin wai a cutar da ita ko na cutar da ita. Ta ce an je an za a watsa mata asid da mutum 2. Wannan ai ba da ni take ba, ta yi shigar da hukuma. 'Yan sanda ne suka je neman ta tun ɓata min suna da ta yi. Ta ɓata min suna ta haɗa hotona ta ce ni ne. Ai ba zan taɓa barin wannan kes ɗin ba, wallahi ba zan bari ba. Mun je muna ta gama guje-gujenta ta dawo mun haɗu a gurin biki, kawai tana gani na sai ta gudu. Washe gari na kai report na ce ta dawo, muka je shi ne fa aka je aka kamo, za a kamo ta ta gudu. Sai aka kama ɗanta wanda take ci a ƙaninta ne. Ana kama shi ya ce mamarsa ce. Aka tafi da shi, ai in kai uwar arziki ne. Aka kama ɗanka wallahi dole ka fito. Ta ƙi zuwa, ta zo daga baya da ta gaba a sake shi ba, ta zo daga baya bakin state CID. Tana zuwa sai ta hango mota ta sai ta gudu ta kusa ta taka ɗan sanda. To, ta yi wa 'yan sanda shar ta ce wai ai an tura mata mutum 2 har shagonta, confirm an je shagonta neman ta 'yan sanda ne kuma sai da suka nuna kansu, suka nuna ID card ɗinsu cewa 'yan sanda ne. Da suka kama yaron suka ce 'yan ɗan sanda ne, suka nuna mishi ID card. Ya gama mishi rashin kunya suka tafi da shi, bata zo ba sai daga baya ta wajen karfe 12 aka ta gaba a sake shi ba, shine ta zo bakin gurin tana ganin mota na ta gudu ta kusa ta taka ɗan sanda. Suna tafiya shikenan washe gari ta yi ta rantsuwa akan za ta zo waye aka zo aka kama wannan saurayin nata da ya shiga ciki, aka ce sai ya fito da ita. Aka saki ɗan nata da take ci a ƙaninta ne, da bakin shi ya ce shi ɗanta ne, ko me na ɓoyewa shine ban sani ba. Aka saki ɗan nata sai saurayinta kuma yana nan. Shikenan, to maganar da suke yi da 'yan sanda, sai ta zo, da ta ce ba 'yan sanda ba ne ko 'yan fashi ko 'yan daba, ta ce 'yan daba ne. Suka zo washe gari kawai sai suka min sharri wai an yi kidnapping ɗinta. An yi kidnapping ɗinta ba a san inda take ba, na sa an ɗauke ta an yi kidnapping ɗinta. Wannan saurayin nata ɗaya mai babban kan nan wanda take cewa besti, wanda ya yi bidiyo, za ku ga ya yi wani bidiyo wai ga wayoyinta, ga jakanta, ga menenenta, amma ita ba a ganta ba, na sa an ɗauke ta. A daren muka samo shi. Aka kama shi da rigar da ya yi abin da rigar a jikinsa, yanzu haka yana hannun hukuma. To sun ce an yi garkuwa da ita, kuma ga su nan yanzu an kamo su. Kenan 'yan garkuwan sun dawo da ita ko kuma 'yan sanda ne suka yi garkuwa da ita? Tambayar ku nake don Allah ku bani amsa. Wallahi la'azim, na rantse da Allah matan nan bata isa Allah ya ɗaukaka ni ya daraja ta ni ta zo ta ce za ta zuba min da mutunci a idon duniya ba. Hassada ce zalla ta ko ina, kuma Allah ya riga ya fifita ni wallahi, alhamdulillah. Ni ba zan tsaya ina cacan baki da ita ba. Hukuma kuma ba ƙarya ba ce, duk abin da aka ma kar ka ɗau mataki da kanka, ka kai hukuma su ɗaukan maka mataki. Sharri kuma da suke bina da shi, Allah ya nuna musu sharrinsu a kansu, wallahi na riga su cewa Allah. Ubana yana raye na min addu'a, uwata tana raye tana min addu'a. Wallahi ba wani kahiri, ba wani shege. Wallahi al'azim, na riƙe Allah da manzansa. Addu'ata ta fi ƙarfin taku, sabida mahaifiyata cikakkiyar musulma ce kuma tana min addu'a. Mahaifina cikakken musulmi ne kuma yana min addu'a. Wallahi al'azim babu wanda ya isa min sharri ya tasiri. Na yadda da wannan ikon Allah, na yadda da ƙaddara, na yadda da mai kyau ko mara kyau daga gurin Ubangiji. Don haka wallahi ba ɗan adam ba. To Allah ya kyauta. Za mu so mu karɓi ra'ayoyinku a sashenmu na lokaci akan wannan rigimar da take afkuwa tsakanin Sadiya Haruna da jarumar Kannywood Tima Makamashi. Mun gode da sauraron wannan shiri. Idan wannan shi ne karanka na farko a wannan tashar, muna so ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shirye mu a kodayaushe. Idan kuma ka riga ka yi mana subscribe, muna so ka yi like ɗin bidiyon nan. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi.